Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin yana shirin canja kuɗin ƙasar ta Nijar domin ya mayar da shi wani sabon kuɗin a ƙasar ta Nijar. Tun bayan dai juyin mulkin da ya gabatarwa da shugaba Muhammad Bazoum, wanda bayan gabatar da juyin mulkin taɓarɓarewar kasuwanci da wasu abubuwan ya taɓa ƙasar ta Nijar. A yanzu dai ya bayyana zai canja kuɗin ƙasar ta Nijar domin kawo wasu kasafi da dama a ƙasar ta Nijar da tallafa wa matasan ƙasar ta Nijar da ayyukan yi, da alƙawarrukan da ya ɗauka kan cewa zai cika wa 'yan ƙasar ta Nijar. To kai dai mai saurare gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu, haka zalika idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Shugaban ƙasar Nijar ɗin yana shirin canja kuɗin ƙasar ta Nijar, yana so ya mayar da shi naira daga ƙasar ta Nijar. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar ya ɗauki ƙudurin mayar da kuɗin ƙasar ta Nijar naira daga sefa. Tun bayan dai juyin mulkin da ya gabatarwa da shugaba Muhammad Bazoum, wanda hakan ya jawo taɓarɓarewar kasuwanci a ƙasar ta Nijar. Kuma a kwanakin baya in ba za ku manta ba, shi ma shugaban ƙasar Muhammad Bazoum yana shirin mayar da kuɗin ƙasar ta Nijar daga sefa ya koma naira. To amma dai a yanzu kuma shugaban ƙasar ta Nijar, wanda ya gabatar da juyin mulkin, yana so ya tallafa wa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma matasan ƙasar, da yadda suke fama da rashin aikin yi. Ya ɗauki ƙudurin cewa zai samar wa matasan ƙasar aikin yi da wasu kuma sana'o'in da za a koya wa mata, da yadda zai dafa wa ilimin ƙasar ta Nijar. To a yanzu dai 'yan ƙasar ta Nijar suna jin daɗi dangane da irin wannan abubuwa da suke fitowa daga bakin shugaban ƙasar ta Nijar, da kuma irin abubuwan da suke gani yana shirin yi a nan gaba ba da jimawa ba. To kai dai kai ka sha'afa kana shan labaran ne daga nan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da mu domin danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen.